Ibi mai shayi. Dan mu azumi ba. Ibi mai shayi. Dan mu azumi ka. Salan ka gani. An gama. Azurce nake. Wallahi azurce nake. Kai yau an ga halin haɗulai da lalluna da nake ciki. In ba samu shayi na harka sai. Wallahi ba. Kai gida ga yawa. Ibi mai shayi. Akwai na yi. Ibi mai shayi. Dan mu azumi. Shayin ka bai kada azumi. Haka ne. Haka take. Sha guda zuwa Makka bakwai. Ai ina baka labari na'am a lokacin 1992 da mun ka tafi yakin biyafar da yana soja ikon idan aka kawo burodi aka rika cin biredi alquran sai in waje a goma lebur ba ko san yi ba saboda shi biredi da kake gani daraja da ne yan gwamnati da biredi Allah da iri na shayi iri na shayi da mu alka boy na ga ne ka kwana biyu Allah ka san nan gare ka an ne na yake Allah ya ka da wa'azi sai wanda yana goyon na haka hukunta kan mutum kai ma wallahi sai na ci uban kan Allah ya so what ni mai shayi da ma'azu wannan irin biredi na Premier bread akwai shi da kwamin shi da kwamin shi in kama shan shayi in yi gidan yari da kai wallahi na kara kai gidan yari ni da kai Kama jama'a, ko ka wace irin tudata ba a tsaftace biredi ba a yi mai kwami a ɗauki biredi hada hancin kafin ne. Wallahi sai na ci abu bismillah. A ji wannan. Haba, kakan biredi na kwarai. Amma shi kana aka mutane biredi shaƙe, wani wata rayuwa ce. Ta ni kwatar ne, ina kira ga al'ummar Najeriya baki ɗaya. Duk wani mai shan da kaso da ka sayan biredi ko an maka ci biredi firimiya ko na baka ci biredi ba ni fatar ne da iyali na ban da burodin cizon firimiya. Assalamu alaikum, sunana Biliya Fatar ne. Ina kira ga al'ummar jihar Sokoto da Najeriya baki daya su san muhimmancin Premier Special Bread saboda Premier Special Bread ne da babu irin shi a faɗin ƙasar nan baki daya. Wannan Premier Special Bread da kuke gani an inganta shi yana da bambanci da sauran biredin da kuka sani wanda kuke ci. Wannan ma ba za ka san komai ba sai ka kalla. Adireshin yana Mechanic Village, Eastern Bypass ko kuma a tutuɗe mutum namba waya kamar haka. Premier Special Bread abin kwarai kana wa kowa. Premier Special Bread sayan nagari mai da kuɗi gida.